wanda nake a dalilin waka na same shi. Masha Allah. To wani irin jan hankali za ka yi wa 'yan uwa mawaka da waɗanda suke cikin sana'ar waka da kuma waɗanda ma ba su shiga cikin sana'ar nan ta waka ba? To jan hankalin da zan yi shine abu daya, ka iya harshen ka. In ka iya harshen ka ko ina ka je insha Allah za a zauna da kai kuma za ka yi aiki mutane su karba. Masha Allah. To masu kallon mu kun je na yin tattaunawa da muke da Yakubu BSD. A nan za mu nannaɗe tabarma wannan shiri namu. To Yakubu za mu so a yi sallama da masu kallo. Masu saurare ina godiya, ku ci gaba da kallon wannan gidan TV namu. To masha Allah. Masu kallon mu ku bibiyo mu domin ka ga irin waƙar da ya zo mana da ita domin nishaɗantar da ku. Kada ku manta ku kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube channel, Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu. Ni ce taku Nana. Jirgin soyayya ya riga ya shilla, yan mata kirke da amana, wai go kallo na ni da ke za mu zauna, ni zancen kauna. Jirgin sirrin soyayya ya za a yi ma a so mu rabewa, wata rana ango ne zamowa, ke kuma amarya za ki zamewa. Sannadin so gidan aure zaunawa, ki raba ni da kwanan shago biya yar baba, dan ke ce a dama na ginshikin rayuwata. Maganar soyayya na san daɗinta, na san daɗin so za a sha labari. Dukkan zance na kan yi akan soyayya, ganin wata rayuwa sai ka shiga soyayya. Mahassada kuma na ta bibiya, ai lamari na so sai ka taka kaya. Ai na samu mata daga nan har gadon kaya, kibiyar mata sannu sarauniya, mai kyawun wushirya sannu farar aniya. Na zo gare ki bani soyayyarki, gani a fadarki ƙauna ta ni baki. Yakubu 'yan Usmanu waka.